awwal wata mai tarin haske. Ilahi muna godewa da samun wata mai yalwa da cikinsa kai haihuwar annabi mai tarin haske. Allahu ka kagi salati kai ta yi wa zulkairati alihinsa sasa bati da shurrafa masu share koke. Shana tijani muradi jiyali kaninsa saidi barhama gausu mai tajdidi ahmadin yarwaye maka take. Ubana ina gaishe ka a zuciyar mu ba tamkarka sharif su kai rajufi da ka abi wa ummi tajallin haske. Watan haihuwar manzanmu ya kauda babu kofar samu a yan adam ina ya kamar mu da gaskiyar mu ka zo sauƙaƙe. Yau annabinmu ne gatanmu sabida shi aka yi mana famu mu gane halal da haramun mu barbata mu rabauta da haske. Cikinsa dole mun shagalinmu ka dube mu tsafka gano mu ko maƙiyanmu sun shaide mu akan kiran rabbu sun mana take. La ilaha illallahu ake kiran mu mun rike shehu gare mu ya zamo mu fitahu na son Muhammad rijalu da sake. Ina batun kuna shagalinku kamar babu son saranku wayaya ne fahimtar taku wasun ku fuskar su bata da haske. Mu mai da hankali dan Allah akan batu na dan Abdallah gaban lazumin mu da sallah ka daina wasa ka zamnar kake. Idan an kira Mahmudu dukan mu sai mu ce alhamdu da samuwar mukamin abdu buke gadara ka gan mu da haske. Watan ga tafi komai gunmu komai ka samu don saka samu ka daina damuwa sha'aninmu ba za mu daina ba ko da kulake. Watan maulidi labbaika domin kaman ka ƙara hazaka mu ci mu sha cikin kamunar ka zukatan wasu musa